Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a me yasa idan muka ga annoba ta same mu muke tuhumar wani bayan kanmu ya kamata mu fara tuhuma? Ku duba ku ga 'ya'yan musulmai yadda suke wata iriyar rayuwa, yadda suka manta su wani irin ahali ne. Yanzu ta kai a ce 'ya'yan musulmai suna irin wannan shiga su nuna wa duniya, su yi posting a social media, kuma cikin watan Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin kun manta cewa 'ya'ya an ba ku ne domin ku raine su? Wata rana Allah zai tambaye ku su. Shin ku kuma 'ya'ya kun manta cewa an ba ku iyaye domin ku yi musu biyayya? Domin Allah wata rana zai tambaye ku wace iriyar biyayya kuka yi masa. To ya kamata a ce mun farka, mun gane cewa wannan abu da muke yi ba daidai ba ne. Ya kuma kamata a ce mun san mu wani irin jinsi ne, kuma mun fito ne daga cikin musulunci. Na yi shiri a gidanka da zan tare, duk wata damuwa ta gaba ɗaya ka yaye. Na saba da kai masoyi na ɗan gaye.